ɗazu-ɗazun nan EFCC ta ci nasarar kwato naira miliyan 32,400 a garin Lagos wanda ake zargin za a amfani da shi wajen siyan ƙuri'un mutane ranar zaɓe. Waɗannan fa su ne kuɗaɗen da suke wahala a hannun talaka har ya kai talakawa suna ƙona bankuna suna ƙone-ƙone. Malam Nasir El Rufa'i yayi gaskiya da yake cewa kuɗaɗen nan ba su yi wahala a hannun 'yan siyasa ba, a hannun talaka kaɗai za su yi wahala. Ɗan siyasa yana da kuɗinsa kuma ya shirya. Ka gane? Kuma 'yan siyasa sun san yadda za su samu kuɗin. Talaka ne bai da hanya. Ko jiya an gaya mana akwai ɗaya daga cikin ɗan uwanmu gwamna wanda an bashi naira miliyan 500 sababbin kuɗi, wani banki suka bashi. A nan waran El Rufa'i yayi gaskiya domin gashi abin da ya faɗa din ya tabbata. Kuɗaɗen da ya kamata su na yawo a hannun talaka miliyan 32 su ne nan aka ba mutum ɗaya su. Su kuma CBN sun ce sun riga da sun saci kuɗaɗe sun ba bankuna kuɗaɗe. To abin tambaya shine ta wani bangare aka ba da cin hanci ya kuɗaɗen nan suka fita maƙudai. Bare ku ji bayanin da shugaban EFCC yayi. How did he get it? Ta ya samu kuɗin? You are expecting a cikin dokar 100,000 from ATM and 20,000 ne a ATM sannan 20,000 a cikin banki. So why did you get 30 million? Ta ya samu miliyan 30? One of the reasons why I said that the abin da ya sa dokar ta burge ni yanzu a iya tracing akwai number a cikin kuɗi a ga wani banki aka ba number. To za a iya tracking a ga wani banki aka ba kuɗaɗen. Were printed recently. Who did you give the serial number to which bank? They will back and link up. Ya Allah duk wanda ke da sa hannu a ci baya ko kuma daƙile ƙasar mu Najeriya, ya Allah kai mana maganin shi. Allah ya samu dace.